Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Staff Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Ko da yake ayar ba da shi zamu ba wata sanarwa zan yi saboda naga mun dan yi baki a cikin channel namu. Ina ga akalla ba kasar ba akwai mutum wajen 3000 naga su baki a cikin wannan channel. Wata sanarwa zan yi ne saboda na dan yi darasi ne CM2 da yawa to amma ko ba tana darasi din sai nake jin suna cewa ya kamata a sauke musu shi a cikin description da wani download. To ina so ku sani CM2 Dangul ba software ba ce, ina ga saboda kuna baki ne sai za ku ga kamar ko software ce, saboda haka ina ga ba ku gane mai kasuwanci yake nufi na flashing ba, saboda haka ina ba ku shawara cewa duk mutum da ya san bako ne a cikin wannan channel din to koma ya faro daga darasi na farko, saboda in baka faro daga darasi na farko ba ka gane cewa ya sana flashing din take ba. Saboda haka masu gyaran waya su ma ina ba su shawara su ma su faro darasin daga farko, saboda in baka faro daga farko ba za ka gane me abin yake nufi ba, saboda wannan yawancin software da kake ganin muna bayarwa mun ba da drivers din a baya, in baka sa drivers ba ko da ka soke software ba zai aiki ba. Wannan CM2 ba software ba ce, Dangul ne mai zaman kansa, abu ne ake siyan sa ka ake rike shi hannu duk lokacin da aka yi flashing din sai ka saka shi a jikin computer, saboda shi siyan sa ake ba wai free yake ba. Saboda haka idan baka gane abin ba ka koma daga farko za ka ga wannan duk ƙarshen darasin flashing ina cewa idan kana so ka fara daga farko shiga nan, to duk lokacin da gana baka irin wannan alamar to ka shiga daga wannan gurin za ka ga ka daga bidiyo na farko, don haka ka koma daga farkon bidiyon ka fara kalla za ka gane me ake nufi da sana flashing din. Idan baka koma ka kalla daga farko ba gaskiya ba ka gane me kasuwancin ke nufi ba, saboda haka ina baka shawara idan zaka fara sana'ar ka fara daga farko, saboda in baka fara daga farko ba gaskiya ba ka gane me ake nufi ba. Wannan abin ne sai na ce zan fito sanarwa saboda wanda suke baki su gane ya kasuwancin nan yake. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Zan saka muku yanzu wannan link din guda biyu a cikin description. In zaka fara gyaran waya wannan zan sa maka cewa idan kana son ko gyaran waya shiga nan, sannan kuma in kana son ko flashing shiga nan, saboda haka ka duba bangaren description yanzu haka na saka wannan link, sannan ko kuma ka duba bangaren comment na ajiye wannan link. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.